salatin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke raya zuciya, shi ke raya gangar jiki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ni ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito da al'ummar duniya. Ya'yan uwa, hakika yau muna rana ta Juma'a, rana ce mai albarka. Rana ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya fifita ta a cikin ranaku da muke da su na sati. Rana ce wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ringa yawaita salati a gare shi ranar Juma'a. Mu ringa yawaita salati a gare shi ranar Juma'a. Rana ce mai albarka. Allah subhanahu wata'ala mahaliccin kowa, mahaliccin bayi, mahaliccin komai da komai, baya bauta amma yana salati ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya tabbata a Qur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hakika Allah subhanahu wata'ala yana salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai Allah ya kira ga masu imani su yi salati da taslimi a gare shi. Hakika salatin Annabi abu ne mai mahimmancin gaske. A kullum ana so kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ranar Juma'a sai Annabi ya ce ku yawaita salati a gare ni. Kamar inda ya tabbata a hadisi, Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, idan kai masa salati ɗaya Allah zai ma 10, idan kai masa 10 Allah zai maka 100, idan kai masa 100 Allah zai ma 1000, idan kai masa 1000 Allah zai baka aljanna. Saboda haka babu abin da ya kai salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falala. Muna jan hankali ga 'yan uwa masu imani da su daure mu dinga salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke shan gaya wa mutane, muna tunatarwa ne karkashin ayar fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'mini. Ka tunatar ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tunatarwa babu wanda ta amfana sai mu'mini. Allah ka sanya mu a cikin mu'minai dan daraja da martaba ta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya.